Gaisuwa da fatan alkari ga ma'abota saurare da kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kuna cikin koshin lafiya. Yau ma mai kowa mai komai Allah ya nufa yau waga mu da wani sabon bidiyo mai taken yadda zaka sa mace ta dinga girmama ka. Madalla barkanmu da dawowa. Lalan ku marhabun da sake kasancewa da mu. Kamar yadda muka muku bayani tun farkon bidiyon cewa yau bidiyon namu za mu yi bayani ne game da yadda wasu hanyoyi ne da idan ka bi su aka samu girma da mutuntawa a wurin mata musamman kenan. Ku biyo mu a hankali za mu zayyano muku. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, kamar kullum muna roƙo da a danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe. Alamar ƙararrawa za ta bayyana sai a danna ta. Wannan ita ce za ta sanar da ku sabon bidiyo da zarar mun dora ku fara gani, kuma kuna iya danna mana alamar like domin bidiyon ya yawata sauran yan uwa su gani su amfana. Muna godiya. Hanyoyin da mace za ta dinga girmama ka, akwai wasu hanyoyi da idan ka bi su a hankali ko kuma wasu ɗabi'u ne wanda idan ka ɗauke su kana amfani da su hakika za ka samu daraja da ɗaukaka ga mutane musamman ma mata. Abu na farko, ka guji kule-kulen mata barkatai. Wannan hali ne da ke sa namiji ya samu girma da ɗaukaka a wajen mata. Idan mace ta lura cewa baka da wannan halayya ta kule-kulen mata barkatai, to haƙiƙa za ta dinga ganin mutuncinka da darajarka, musamman idan kana nuna cewa ma kai gudunsu kake yi, kana kawwamewa. Misali, mace ta taho hanya, ka taho hanya, ta ga maimako ita ce za ta fara kauce ma, ta ga ka kauce ka bata guri, ko kuma duk inda kake kaga mata sun haɗu a gurin ka tashi ka bar gurin, ko kuma idan wani abu ya kai ka inda mace take ka dinga nesa da ita. Duk waɗannan wasu ɗabi'u ne da za su dinga nuna mace kai wannan mutumin na Allah ne kuma yana daraja mace, ba wai yana gudunta ba ne, a'a. To wannan zai sa mace kai kwarjini a gurinta, ta dinga ganin girmanka da ƙimarka. Sai abu na biyu, ka zama mai girmama su, wato su kansu mata. Dama mata abin girmamawa ne, iyayenmu ne, kuma halitta ce da Allah ya girmama kuma suke da daraja. Don haka a koda yaushe ka zama mai girmama mace. Tsakaninka da mace ya zama magana ce ta girmamawa, banda tsangwama, banda hantara, banda faɗar baƙan magana, banda zagi, banda duk wasu abubuwa na aibatawa. Ya kasance tsakaninka da mace girmamawa ce. Wannan shine, to an sha Allah mace zaka ga tana girmama ka, zaka samu daraja a wajen mata. Sai abu na uku, ka zama mai kare mutuncinsu. A koda yaushe ka zama mai kare mutuncin ya mace, tausayi da kyautatawa tsakaninka da su. Mace duk inda kaga ta yi wani abu wanda ya kasance zai wato zubar mata da kima, ya kasance ka yi ƙoƙarin kare shi, to wannan abu zai sa ka samu daraja a zuciyar mata, za su dinga yabanka kuma za su dinga girmama maka kai ma. Sai abu na hudu, ya kasance kana mai musu gyara da nasiha a lokacin da suka yi kuskure. Duk lokacin da mace waɗanda kuke kusanci da su kaga sun yi wani abu ba daidai ba, mace ta yi wani abu da ba daidai ba, ya kasance tsakaninka da su gyara, nasiha cikin girmamawa da mutuntawa. To mace tana son namijin da zai ga ta yi wani abu ba daidai ba kuma cikin nasiha da mutuntawa ya yi mata gyara, za ta dinga ganin mutuncinsa, za ta ɗauke shi tamkar wa ko uba, ya danganta da shekarunka. Sai wato hanya ta biyar, ka kasance kana mai mu'amala da mutane na kirki. Duk inda kake ka kasance kana mu'amala da mutane na kirki. Mace tana so ta ganka kana tarayya da mutanen kirki, domin abin da zai zuwa mata a zuciya kai ma mutumin kirki ne. To yana da amfani ba ma ga mace ba, ga koma namijin ne. In aka ganka kana mu'amala da mutanen kirki, to fa kai ma mutumin kirki ne. Idan kuma aka san hakan ne, to kai ma hakan ne. Wannan shine. Sai hanya wato ta shida, wato shine ya kasance kana sanya sutura ta mutunci. Wannan sutura ma wani abu ne ko kuma wata alama ce da take aikawa zukatan mutane kai wane ne. Sutura tana fassara kai wane ne sautari, don ba yadda za a yi ka je ka yi shiga banza ka ce wai a zuciya mutane za su daraja ka su ce kai mai tsoron Allah ne, domin Allah ma ya ce ka suturta jikinka. To wannan shine. To idan ya kasance
kana sa sutura mai kyau ta mutunci, to na yi imanin za ka yi daraja a idan mutane, balle ma mata. Sai abu na 7, ka guji zama a muhallin da ba a aikata abin kirki. Ya kasance in za ka zauna a muhallin da yake wato na kirki ne, kada a ganka a wajen da ake aikata wani shaidanci ko ake aikata wasu abubuwa wanda ba masu kyau ba. Wannan ma yakan kawo mutum kima da daraja a idan mata. Idan kana zama inda ba a aikata abin kirki, kamar majalisar da take da irin mutanen da za ka ga ba su da wani aiki sai yi da mutane, duk wanda zai wuce a yi da shi, musamman mata, a ce wance kaza, duk irin wa'annan abubuwan, ko majalisar da ake kule-kulen mata da sauran abubuwan da bai kamata ba, kada ka kasance mai zama a irin wannan wurin. Wannan abu zai ja ma kima a idan mata. Sai abu na gaba shine ka kasance ma'abocin neman ilimi da bayar da shi. Wato ka kasance ma'abocin neman ilimi. Mata suna son mutum mai neman ilimi da kuma son koyarwa. Duk inda kake ka kasance mai neman ilimi da kuma son koyarwa, ma'ana ko da islamiyya ne ya kasance kana koyar da ɗalibai da sauransu, za ka kana da kima a idan mata, suna ganin darajarka da kima. Saboda haka wannan wata hanya ce da za ta sa mata su dinga ganin kima da darajarka. Sai abu na gaba, ka zama ma'abocin tsafta. Kamar da kullum muka sha faɗa, tsafta wata aba ce mai kyau wadda ba ga mace ba ko ga waye. Idan kana da tsafta za ka kana da farin jinin jama'a, kuma za ga mutane suna girmama ka. To mace tana son namiji mai tsafta. Idan kasance mai tsafta za ga mata suna girmama ka, suna son mu'amalantar ka. Sai abu na ƙarshe, ka zama mai wadatar zuci. A koda yaushe ko me kake da shi ya zama kana alfahari da shi, kar ka zama mai son yin ƙarya da abin da ba naka ba. To mata suna son mutumin da yake da wadatacciyar zuciya, abin da kake da shi kana da shi naka ne, baka alfahari da abin da ba naka ba. Wannan yana da kyau. Jama'a masu kallo da saurare, nan muka kawo wannan ƙarshen bidiyo namu na wato hanyoyin da zaka bi mata su dinga ganin girman ka, su dinga girmama ka. Muna fata bidiyon ya burge ku. A tara a gaba domin jin wani bidiyo ko kuma domin ganin wani bidiyo da za mu kawo muku. Muna godiya idan wannan karin ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna roƙon arziki da a danna mana wannan jan rubutu na ƙasan bidiyo da aka rubuta subscribe. Alamar ƙararrawa za ta bayyana, sai a danna mana ita domin gaban mun sa wani bidiyon ku fara gani. Kuma kuna iya danna mana kalmar nan ta like domin bidiyon ya wata sauran 'yan uwa su gani su amfana. Muna godiya. Allah ba zumunci. Sai mun haɗu a wani bidiyo.